kuma mun yi soyayya a baya, kuma yana min kyauta sosai, har ta kai ta kawo ina hana shi. Na ce masa sai ya turo magabatansa gidanmu, amma bai yi hakan ba. Ya mai girma mai shari'a, wallahi ƙarya take, saboda ni ne ma na matsanta mata akan lallai ta bani dama na turo waliyena domin ai maganar bikina da ita. Malam Uwais, kotu tana sauraron ka, ci gaba da bayaninka. Ya mai girma mai shari'a, bayan na bata wannan kuɗi ne daga basani sai na gano ashe bikinta ake yi da wani ba da ni ba. Ina sauraron ka. Bayan an yi bikin nata ne ya mai girma mai shari'a, na bincika na gano inda gidanta yake, shine na je na samu mijinta don mu fuskanci juna ni da shi. Saboda ina so in yi masa bayanin komai ne, amma daga ƙarshe sai ya gaza fuskanta ta, har ta kai ga sun fasa mini gilashin mota ta shi da 'yan uwansa. Makaryaci kawai, duk wani burinka na son kaga ka raba ni da mai ɗaki na, wallahi burinka ba zai taɓa cika ba. Ku ne makaryata masu cutar mutane, yanzu haka ina da tabbacin ba ni ne mutum na farko wanda kuka zalunta kuka cuta ba. Ƙarya kake yi. Malam Sunusi, a gaskiya kotun soyayya ba za ta lamunci wannan ba. Kai har kana da bakin magana bayan kai da kake yunkurin keta haddin aure, kai da kake zuwa wajen matar aure ba so ɗaya ba ba so biyu ba, sannan kake kallon wasu a matsayin azzalumai. Ina so ku sani, dukkaninku kun nuna wannan kotun cewa ba ku da gaskiya. Kuma tun da har shari'ar nan ta zo gabanmu, ina mai tabbatar muku cewa sai mun kawo muku ƙarshen wannan rashin gaskiyar nan taku. Shi makocin nawa Alhaji Sunusi, shi ma shi ya zama mai fada. Shi ne wannan bawan Allah ya ci gaba da zakin matar makocina. Ganin wannan ce ya sa rigima ta kaure a tsakaninsu, hatta kai yana rigima ga 'yan uwan mai gidan. Sanadiyar haka ya sa ya fasa gilashin motarsa da kansa ya mai shari'a. Ya mai gidan wallahi tallahi wannan mutumin ƙarya yake, baya ƙaunar Allah kwata-kwata baya tsoron Allah. Soyayya